Assalamu alaikum, barka da zuwa Zamani Tech. A wannan bidiyo za mu nuna muku yadda za ku buɗe account, a tura kuɗi, a kuma siya cryptocurrency. Da farko kafin buɗe account, ka fara kasuwanci kana da buƙatar ka zaɓi kasuwa sannan ka sauke manhajar wannan kasuwa domin fara kasuwanci. Saboda haka, kamar yadda kuka gani a bidiyon mu na baya, muna da kasuwanni daban-daban. Cikin wannan ire-iren kasuwanni kuwa za mu ɗauki wannan babbar kasuwa mai farin jini mai suna Luno. Za mu ɗauke ta ne saboda wasu dalilai da za mu gani nan gaba. Da farko mu shiga cikin browser ɗinmu mu yi searching ɗin Play Store ga wanda ba su da shi a wayarsu kenan. A cikin Play Store din sai mu yi searching din manhajar Luno. Mu rubuta Luno kamar yadda muke gani haka a rubuce. Sai mu je kai tsaye mu danna install. Kafin ya gama installing, dalilan da suka sa muka zaɓi Luno kamar yadda muka muku alƙawari a baya su ne: manhaja ta Luno ta baka dama ka ajiye kuɗinka na tsawon wani lokaci ba tare da ka taɓa su ba. Sannan kamar yadda muke gani an yi sharhin din wannan manhaja ta Luno sau 52,000 kuma an yi rating din wannan manhaja 4.2. Bugu da ƙari mutane miliyan 5 sun yi download din wannan manhaja ta Luno. Sannan waɗannan da muke gani su ne hotuna akan wannan manhaja. Da zarar ya gama zai kawo mana uninstall da kuma open, sai mu latsa open. Kamar yadda muke gani wannan shine cikin environment din application din Luno. A home dinmu a nan ne za mu ga farashin kowane coin idan ya tashi ko ya sauka. Kamar yadda muke gani haka wannan shine farashin Bitcoin a halin yanzu kafin ya tashi ko kuma ya sauka. Domin bude account mu je kai tsaye sai mu danna wallet. Da zarar wallet dinmu ta bude sai mu danna get started. Zai kawo mu sign up page sai mu sa email dinmu sannan mu kirkiri bayanan sirri wato password. Sai kuma mu ƙara danna sign off. Idan kana so a rika tura maka labarai da suka danganci harka ta cryptocurrency sai ka danna yes please. Idan kuma baka bukata sai ka danna not now. Da zarar ka danna zai tura maka bayanan sirri cikin wannan email da ka saka. Sai ka bude email ɗinka ka danna confirm email address. Saboda haka da ka tabbatar da email address ɗinka sai ka koma cikin wallet ɗinka, sannan sai ka sake danna sign in, sai ka saka email address ɗin nan da kai sign up da shi sai kuma ka danna next. Bayan ka danna next zai tambaye ka password, sai ka saka password ɗin nan da muka kirkira a baya sannan ka danna next. Daga zarar ka danna next zai tura maka sakon bayanan sirri zuwa cikin email ɗinka, sai ka sake komawa cikin email ɗinka ka kwafi wannan bayanan sirri sai mu sake dawowa cikin wannan manhaja ta Luno sannan sai mu saka wannan bayanan sirri sai mu danna next. Zai ba mu dama mu shiga cikin wallet ɗinmu. Kamar yadda muke gani wallet ɗinmu ta kunshi abubuwa da dama kamar haka. Muna da buy da sell da kuma deposit. A ƙasa kuma muna da currencies da muke da su available a ciki before mu ƙara adadin wasu. Saboda haka idan kuna gani kuna bibiye da mu za ku ga gashi muna da local currency sannan muna da Bitcoin da kuma sauran coins. So to yanzu abin da za mu yi sai mu danna local currency ɗinmu. Idan ba mu manta ba shine zai ba mu dama mu je mu turo kuɗaɗenmu daga cikin local banks zuwa cikin wannan local wallet ɗinmu. Daga zarar mun danna deposit zai tambaye mu ta yaya muke so mu saka kuɗi a cikin account ɗinmu. Kamar yadda muke gani duk wanda muka zaɓa akwai charges, sai dai charges ɗin wani ya fi wani. Saboda haka a wannan lecture a wannan bidiyo za mu yi ƙoƙari mu amfani da PayU. Sai mu je kai tsaye mu danna PayU. Da mun danna PayU za ta tambaye mu wasu bayanai sai mu cike wannan bayanai. Idan mun gamsu sai mu danna continue to PayU. Bayan mun cike bayanan ATM card ɗinmu za a tura mana OTP zuwa lambar da muka yi rijista ta banki, sai mu cike wannan namba mu danna submit. Da zarar ya gama
zai ce your transaction was successful, sai mu dan jira zai mayar da mu zuwa ga wani shafi. Da ya mayar da mu sai mu danna done ko kuma buy. Saboda haka da mun danna done zai mayar da mu zuwa cikin wallet ɗinmu, sannan sai mu yi refreshing ɗin wallet ɗin domin mu ga kudaden da muka saka a yanzu. A wannan bidiyo mun ga yadda za mu buɗe account, mun kuma buɗe sannan kuma mun saka kuɗi a cikin account. Yanzu abin da ya rage mana shine mu sai coin domin fara kasuwanci. A bidiyo ɗinmu na baya mun nuna muku ire-iren cryptocurrencies, saboda haka cikinsu za mu ɗauki XRP mu siya domin fara kasuwancinta. Da ta buɗe sai mu danna buy ripple, sai mu danna wallet ɗin da za mu biya da kuɗin da ita. Kamar yadda muke gani ba mu da kuɗi a Bitcoin wallet, amma muna da kuɗi a NGN wallet, saboda haka sai mu danna NGN wallet. Bayan mun danna NGN wallet za mu saka kuɗin ta daidai kuɗin da muke so mu siya. A nan ma kamar yadda muke gani za a caje mu wasu kuɗaɗe, su ma za su ja wani percent. Bayan mun danna zai tambaye mu saka bayanan sirri da muka kirkira a baya. Yan uwa kar ku manta, bayanan sirri kala biyu ne. Akwai bayanan sirri na password ɗinka da zaka shigo, akwai kuma wanda yake sai zaka siya ko zaka siyar zaka saka shi. Saboda haka wannan bayanan sirri ne wanda zaka siya ko zaka siyar, su ne guda 4. Da ka saka zai tabbatar sannan ya ce maka welcome to the future. Daga nan sai ka danna done. Daga nan shikenan ka shiga kasuwa ta fara juyawa da kai. Idan ya hau kai ma ka hau, idan ya sauka kai ma ka sauka. Domin ganin yadda za mu siyar da coin ɗinmu mu ci riba sannan mu tura kuɗinmu zuwa banki, sai ka danna mana subscribe sannan ka danna mana alamar ƙararrawa. Mun gode. Ni ne naku Usman Shehu, a koda yaushe ina tare da ku, muna mugun tare. Kar ku manta a danna subscribe.